kwarti mawadaci ne a soyayya yan mata kin shiga raina ki tsaya in furta miki kauna kin shiga raina dan ke ce nake tunani na kamu da kauna dan ke ce nake tunani garin masoyi bai nisa ja niki kai ne kaunar ki a raina ki sani har dai bani rauni juyo mai sona dan Allah kar da ki bar ni dan Allah dawo mai sona saurare ni ke fa nake so tun dazo kin ki kula ni magana fa nake yi yan mata kin share ni daga nan fuskar ki naga cewar mun yi kamanni roƙonki nake yi yan mata na barki bani tunda kin shiga raina ki sani kuma baki fitowa dan a zuciyata ke ce kika yau zaunawa har zan rasa raina akan kiki yau dubawa tunda kin ki kula ni daga nan ne zan komawa in na tafi yanzu ki sani kuma ban dawowa dan Allah dawo mai so na kiyo juyowa hanyar mota ne zan je in yi kwantawa dan fana kasance kan kaunar ki na fadawa ki zo ki cire ni rijiyar so na fadawa hannu na jawo dan Allah ki yau cirewa na yau rauni zuciyata domin kauna na ina miki ban kwana na tafi sai wata rana ba kurce ma da ne a soyayya dan gata